Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Don Allah, don annabi, mu shugabannin ƙasashenmu na Afirka, kar ku yarda da wannan abun da nasaru za su zo su gwada a jikin Afirkawa, jikin talakawanku. Mu mun zaɓe ku ne, saboda mun san za ku kare haƙƙinmu, za ku kare lahiyarmu. Kar ku yarda su zo su gwada wannan maganin a jikinmu, saboda ba su gwada shi ba a jikinsu. Su ba su yi mu mutuwa ba a cikin wannan ciwon. Sun yi mu yawan mutuwa don ba su gwada shi a jikinsu ba, sai a jikinmu mu Afirka. Ni muka musu. Ya ne suke so su kashe mu? Dole sai mu mutu Afirkawa? Ni muka musu. Kuwa Allah kar ku yarda ku amshi wannan abun da suke so ƙudurinsu. Kar ku yarda ku amshi maganin da suke so su gwada a jikin mu. Ba dabbobi ba ne, mu ma mutane ne kamar su. Dan me suke so su kashe mu? Kenan in kuka yarda